har ila yau dangance da shigulgulan cikon shekara shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya halarci babban hilin wasan kwallon kafa na nan birnin Yamai cewa da Star General Sani Kunce domin buɗe shigulgulan wasannin mako daya na al'adun kasar nan tamu cewa da Semen Culturel domin nuna murna da farin ciki ga cikakken incin da kasar mu ta samu. Nous saluons le ministre de l'Artisanat, de la Culture, de l'Industrie hôtelière et du Tourisme du Mali qui est parmi nous cet après-midi pour commémorer bien sûr ce grand anniversaire. Et Madame la représentante du ministre et de la Communication du Burkina Faso. Chef de l'État, le général de brigade Abdurrahman Chani regagne sa place. Mesdames et messieurs, nous vous demandons s'il vous plaît de bien vouloir libérer la main courante, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mesdames et messieurs, nous incarnons la vaillance et la persévérance et toutes les vertus de nos dignes aïeux, guerriers intrépides, déterminés et fiers, défendons la patrie au prix de notre sang. Faisons du Niger symbole de dignité, emblème et flambeau de l'Afrique qui avance. Pour ces nobles idéaux, debout et en avant pour le travail, en avant pour le combat. Nous demeurons debout, portant haut le drapeau de notre cher pays dans le ciel d'Afrique et dans tout l'univers, pour construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès, et pour faire du Niger la fierté de l'Afrique. Merci beaucoup of our valiant populations. Thank you. Non, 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 je refuse qu'il soit mort. Car qui meurt pour la patrie, vit pour l'éternité. Qui meurt pour la patrie, vit pour l'éternité. Non, je refuse qu'il soit mort. Car qui meurt pour la patrie, vit pour l'éternité. Non, ne pleurons pas nos morts. Rendons-leur un dernier salut. وحسن أولئك رفيقا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dangance da shigulgulan zagayowar shekara daya na mulkin majalisar ceton kasa a cikin jihohi al'umma sun yi taron addu'o'i da sabkal alkur'ani mai girma domin Allah ya yi ma Nijar albarka kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotannin da abokan aikinmu suka aiko mana. Dangance da cikon shekara daya 26 ga watan Jiye na 2023 26 ga watan Jiye na 2024 hukuma mai kare kasa da hakkin kasa sai NSP ta cika shekara daya dangance da wannan a nan garin Tilaberi a wannan sahiya ta Juma'a an buga wani babban biki a nan gurin babban dandali da cewar Tribune Official maza da mata yara da manya sun cika wannan guri dangance da wannan zamuciya mutane dai zamuciya sun gwada farin cikin nasu sosai dangance da shekara ɗaya kenan da hukuma mai kare kasa da hakkin kasa sai NSP tana ba da kokari a nan cikin kasar mu ta Niger dangance da rayuwar kasar Niger ta komo daidai wadda ya kamata a cikin wannan babban taro da aka je aka yi gwamnan jihar Talabiyar Lieutenant Colonel Maina Bukar ya dauki magana domin ya bada godiyar shi zuwa ga al'ummar mutanen garin Talabiri kokarin da suka je suka yi kimanin shekara ɗaya kenan inda sun kawo goyon bayan su 100% zuwa ga sozayen kasar Niger kokarin da suke nan suna domin ci gaba da ayyuka da suke nan suna a nan cikin kasar mu ta Niger duk magabata zamu ciya sun bada bayani kokarin da wannan hukuma take nan tana yi da fadin da bisa fannin tsaro da kuma fannin kwanciyar hankali a nan cikin kasar mu ta Niger
Dangance da wannan administrator delege na komin urban Tilaberi shi ma ya dauki magana domin ya bada godiya shi zuwa ga al'umman mutanen garin Tilaberi kokarin da suka je suka yi kawo goyon bayan su zuwa ga hukuma mai kare kasa da hakkin kasa. Hallo prefect departamentin Tilaberi Hamsatu Nomau ita ma ta bada kokarinta zuwa ga mutanen garin Tilaberi inda ta bada gaisoshi kokarin da suke nan suna yi domin kawo goyon bayan su zuwa ga sojan kasar Niger kokarin da suke nan suna a nan cikin kasar mu ta Niger. Sarkin Sakwara shugabannin mata da kuma na matasa da kuma na 'yan farar hula kowane ya bada godiya shi zuwa ga CNSP kokarin da suke nan suna a nan cikin kasar mu ta Niger. Balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi kuma a cikin ƙarin bayanin su suna son sai NSP ta ba da kokari a cikin aikin nata da suke nan tana yi. Wannan taro da aka yi a yau da sahen nan cikin wannan ƙarin bayani suna son kuma al'umman mutanen garin Tilaberi su gama hannu su zama tsintsiya madarmi ɗaya basa farin bisa fannin karatun Kur'ani da ba da hwatiya a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Ƙasar Niger ta kwanta lahiya kuma ta tashi lahiya. Bayan wannan kuma kira da suke ga sojan ƙasar Niger su ba da ƙoƙari a nan domin kyaukyawar rayuwar ƙasar Niger ya komo daidai. Shagulgullan girmama wato wannan rana ta cikon shekara da majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu. CNSP ke shan akalar mulki a ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa bugo da ƙari shugaban wannan majalisa General de Brigade Abdurrahman Chani. Al'ummar da magaram abin da suka zaɓa a farko soma waɗannan dukkan shagugulla shine su kasance cikin masallatai su kasance a wannan babban masallaci na idi na wato unguwar Nasarawa idi domin da farko a yi raka'a kamar guda biyu sannan kuma a yi karatu alkur'ani mai girma a yi kuma addu'o'i godiya ce ta ɗaukacin al'umma musulmi na da magaram zuwa ga Allah maɗaukakin sarki tutal mulki Mantashahu wanda ya ba hukumomi sabbi na ƙasar nan tamu a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Chani ba da damar tafiyar da ayyuka daban-daban da samun goyon bayan tururuwar al'umma maza da mata a cikin faɗin ƙasar nan tamu sukunin da ya ba su damar zartar da ayyuka daban-daban wanda yau al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da gani a ƙasa a saboda haka ɗaukacin wannan al'umma musulmi an tashi an meke tsaye an yi raka'o'i sannan an yi karatun alkur'ani an yi kuma addu'o'i daban-daban alamar tabbatar da cewa babu shakka al'umma a tsaye suke tsayin daka don ƙara nuna goyon bayansu 1000% zuwa ga wannan majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da kuma sauran hukumomi sabbi na ƙasar nan tamu. Haka kuma al'ummar da magaram albarkacin wannan babban taro na ƙara tabbatar da niyyarsu ta alheri na ganin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba a ƙarƙashin inuwar wannan magabata. Shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain a samu kwanciyar hankali da ci gaba. Allah kare mu daga dukkan waɗansu maƙiya na gida da kuma ƙetare. Allah ba da damar zartar da ayyuka daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan tamu don samun ci gaba kuma mai ɗorewa. Ga kaɗan daga cikin abin da mai martaba mai alhurma sarkin da magaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ke bayyanawa. A cikin tsarinmu na addinin Islam duk abin da ya zafi ana mai da shoshan Allah. Don Allah ya mana maganin dukkan bakin fitina da masifa ya kiyaye ƙasarmu ya kiyaye shugabanninmu ya kamo mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da cimaka mai albarka. Jama'a kada a gaji mu yi yadda za mu tsirar da ƙasarmu mu yi yadda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Addu'o'i da aka rarraba za a dinga yin shi a cikin masallatai in an yi shi ana bayani kan cewar ga adadin da aka yi sai mu yi haɗu mu yi yadda za a yi fatiha. Allah ya amshi addu'ar da muka yi. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu cimaka da zaman lafiya. Daga nashi wajen gwamnan jihar da magaram Kanal Isu Labo ya nuna cewar a cikin jihar nan ta da magaram kai alhamdulillah tsawon shekarar nan guda an shibka alheri kuma an ga goyon bayan jama'a 100% wanda ya ba da dama ga su magabata da na ƙasa gabaki ɗaya damar shinhuɗa abubuwa na alheri daban-daban. Sannan kuma gwamnan jihar da magaram ya yi fatan alimka irin wannan addu'a a ci gaba hanya mafi ala don samun ci gaban da kuma samun cikakken 'yanci cikin ƙasar nan tamu. Mu sanar da ku a ƙarshe haka a jiya a masallacin Lawali Bala tururuwar al'umma musulmi sun kasance inda aka yi ta'addo'i da kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kare ƙasar mu daga dukkan waɗansu maƙiya ya ba mu ci gaba. Kuma tubarkalla mu sanar da ku cewar waɗannan addu'o'i da aka yi da karatun alƙur'ani mai girma don neman karamar Allah madaukakin sarki an samu gudunmuwar bayan hukumomi na bariki da na gargajiya gudunmuwar tubarkalla wakilai na sandika na nan da magaram da wakilai na hanyoyin addinin musulunci da na farar hula sannan da kungiyoyi daban-daban na matasa da kuma ɗiya mata. A ci gaba da labarin namu mu sanar da ku cewa
a shekaran jiya ne gwamnatin Nijar ta tura wata muhimmiyar tawaga zuwa kasar Benin domin tattaunawa akan takun sakar da ke tsakanin kasashen biyu yau da shekara guda biyo bayan juyin mulkin da ya wakana a kasar nan tamu. Bayan tattaunawa da suka yi da hukumomin kasar Benin, tawagar ta samu ganawa da 'yan asalin kasar Nijar da ke zaune a can kasar ta Benin, inda Brigadier Janar Tumbo Muhammad ya yi musu bayanin yadda ake ciki kamar haka. Bayan shekara guda yau mun samu dama mu zo mu yi magana da su, tunda mun gani da lalle ya kamata a zamna a tattauna. Abu ne tsakanin Nijar da Benin da bai kamata bai kana. Tsakaninmu tana da yawa, bai kamata ba zamanmu ya ɓaci, ko da dai a dama ana samun 'yan matsaloli da ake samuwa ana gyaggyara a tsakaninmu. To dalilin da ya sa muka zo mu yi magana mu saurari da gare su menene laifin da sun ka zarge mu da shi. Mun samu jiya da ma muka sabko jirgi bayan minti 10 president Talon ya yi risuwa cikinmu a nan fale. Mun kai magana wajen daidai awa 2 bisa duk abin da ya shahe mu, shahe harkar relation cooperation tsakanin Niger da Benin, suke bisan shi mun kai magana. Abu na farko da muka sa gaba shine harkar tsaro, tunda lalle da muka lika borda, dalilin da ya sa muka lika borda da farin su sun kalike, da sun kalike mun ka gani da lalle da iya su ba abun da muke fata ne ba. Sun kalike borda sun ka fara magana da nasaru kuma 'yan faransa, da in kuna tunane mun muka kore su daga Niger, kuma da muka kore su daga Niger hanyar da muka ba su su yi ta Niger hanyar Chad, ba mu so ba su zo ta Benin, tunda lalle in kun gani tsakanin Yamai da Malanville kun san yayi kusa. Amma tun lokacin da mun yi nazari mun gani da lalle in mun ba su hanyar Benin za su bata zaman tsakaninmu da Benin. Mun ka ce a'a, su bi ta Chadi ya yi muna alheri. Haka kuwa an kai, kowa ya gane su sun kalatsa Niger daga Yamai Altifa, daga Difa sun shiga Chadi, sun ka ce su ba za su yarda ba su bar Niger haka. Mun ka ce menene dalili? An ka ce ba a son aure a rabu, ya kai wani rigima? Bai kai rigima ba. Sun gane da lalle Niger akwai abin da suke so ga Niger. Mu ma cikin waga haraka sun ma ƙara bude muna kai, mun lalle mun nazari mun gani da akwai abin da lalle suke so. Sai kowa ya yi nazari ya gani da menene dalilin da yake sa su turawan nan ba su so su yi nisa da Niger. Da farin sun kace kawai dan president Bazoum dan an like shi sai sun fidda shi inda an ka bar shi. Ana nan tayya sun gani ba haka ne ba, sun kace a su kawai ba su so ba ta yi wa dai su bar Niger, don suna can suna da kokarin su. Mun ka gani hanyar Benin da ta kama muna baya, ita da mun kai magana ba mu so ba abun gai tsakanin mu. Su ma sun ka mika musu hannu sun ka ce to yanzu da sun kore kuraren nan ku zo ku zamna cikin garin. Lalle ko cikin nazari ba abun da mun ka so ne ba. Mun gaya musu jiya, mun ka ƙara shaida musu, mun ka ce ku tuna fa baya ga abun da an kai. Ba mu gane ba dan mi a yau ce za ku ja turawan da mun ka kora can sama-sama, har ma mun ka je ECOWAS mun ka hita, an ka je an ka yi IOS, ku kuke su zo su zamna. Kun san dai da lalle in sun zo akwai matsala, tunda su muke magudu. Yanzu ya za mu yi mu gyara zaman, don za mu sa komiti da za yi magana bisa harkar tsaro, bisa harkar border, ya za mu gani mu samu tsaro yayin da ya kamata. Tunda lalle yanzu kun shaida da yi mun buɗe border ma abun 'yan ta'addan nan ba za su ba ku dama ba bisa wannan hanyar. Wahala za ta zo yayin da ake yin ta yanzu bisa hanyar Burkina,
da burkina in an kai kaya dole sai an yi escort, yanzu ma bisa haraka escort in an ki a bude iyaka ta benin a gobe za a koma bisa haraka escort, ba za ki komo ba kamar da tunda an ta'adda wannan suna nan cikin park dubuze kenan wajen kandi wajen malamville duk suna sun shige nan suke rayuwarsu yanzu, daga nan suke tashi su kai hari wajen tera, wajen kote, wajen toroti, sai su gewaya wani bi su shiga ta mali. Bisa a ransanyamar da agare mu duk yawancinsu suna nan cikin barku dubu yanan sai mun yi aikin nan takwana, sai mun je mun hidda su cikin wurin nan, in ba haka ba ko an bude borda wani wahala ne zai kawo. Sun yarda da wannan, yanzu za mu je mu yi magana mu gani ya za mu gyara kanmu don mu zo lalle haraka tsaro wannan mu ciwo kan shi kakin a kawo zancen bude borda. Mun kawo kuma zancen transporter wahala da suke ciki bisa wani tax da kullum suke azawa a fita waga a shiga waga. Mun kake wannan ma mun ji labari tunda ba mu yi magana ba jiya kakin mu gane su, bai mun shaida musu da lalle muna da labarin cewa commerçant kinmu suna kuka kwarai da harkokin tax, kullum sabon tax ake hidda a nan benin. Menene dalili ne ya kawo wannan? Mun ka ce to mu ba mu san ba, specialist ne na harkar commerce, mai mutanen commerce za su zo su yi magana dan lalle intere yan niger a sa shi gaba. Ba za mu yarda ba tax wannan su yawa bisa haraka, kuma ana bude a sai lalle mun zamna mun yi magana da ya kamata. Kenan nan da kwanaki kaɗan ya Allah yarda za a gayyace ku duk dai ku da yawanci da 'yan kasuwa ne za su zo su ba da ra'ayinsu bisa harkokin tax, wannan harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da Benin ya harkoki suke tafiya. Muna so a yi magana a sasanta, sa'annan a zo ga autorite na Benin a yi magana da su kuma don a samu a ciwo kan problem wannan. Magana wajen awa 2 mun kai da president Talon, lalle mun kwatanta mishi mu ga ra'ayinmu ga abin da muke so. Après ya gama mu da ministrori nashi na kusan shi, mun kai magana da su kuma wajen awa 2 su ma zuwa 3 a jiya wajen almuru muna tare da su, mun kai magana da abin da ya kamata, mun ka gaya ma zuna gaskiya, zancen da ya kamata kowa ya ci, zancen gaskiya. Yanzu za mu je mu yi contrandu da ake kya mu haraka soji, za mu kama shugaba Abdurrahman Chani contrandu don a samu a zazzamna a gani ya za a ci gaba cikin harkokin Nijar da Benin. Amma mun gani da lalle sun matsu, suna so a sasanta, abinda mun ka gane sun kace ta ko ina ne a zo dai a yi magana, gyara an gyara tsakanin su, sun ka gaye ba mu gaye ba, kenan babu wani matsala. Mun gani yanzu ya za mu yi gyaggyara tsakaninmu, a gyara zamanmu tsakanin Nijar da Benin. Amma muna ma shugabanni Soglo da yayi boni godiya, inda lalle su sun ka ba da dama, kuna tune su sun ka tashi sun ka ta yi Nijar, sun ka kawo muna ziyara can, sun ka ba da dama wanga abu ya faru. Jiya mun ka zo sun ka tarbe mu tarben da ya kamata, tare da su an ka je wajen Patrice Talon president an kai magana. Kenan ya kamata a shinshina musu a musu to jama'a masu kallon mu da sauraron mu duka anan muka zo karshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbe mu dauke da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini da na shirya na gabatar da shi, nake ce muku mu kwana lahiya.